a ce uba da sa hannunsa na mutuwar kansa. Maganar kafin duba ne, saboda gaskiya lokacin da muka je gidan sannan na ga murmushi a wannan fuska. Abin da za yanzu da shirya yanzu nan za mu je gidansa, za mu gara koma gidansa yanzu ne. Okay sir. Alaikum salam. Ɗan ka daɗe lafiya na kun sake dawowa. Ai dama na faɗa maka na ce maka kowa wani irin yanayi da mu yi dawowa. Kwanakin baya mun zo mun yi bincike a gidanka, shi dai abin da muka duba a yanayin binciken da muka yi da kai lokacin da muke magana da kai fuskar ka cikin murmushi take, alamu yana nuna mana kamar baka damu ko da mutuwar ɗanka bane ko ko akwai sa'anin ka cikin mutuwar ɗanka. Wato baba iya gaskiya zaka faɗa mana duk hakan ya bamu dama mu san wayanda suke da sa ruwa cikin mutuwar ɗanka. In kuma baka faɗa mana ba, an muka yi bincike muka gano da sa'anin ka a ciki, doka za ta hau kanka saboda doka bata bada damar wani ya kashe wani ba. It's not right to kill. Ran gaida da yan na kashe Idris wa shegari ka ya kira ni yana mun barazana yana cewa in yan sanda suka zo bincike akan mutuwar ɗana nuna na damu da mutuwar ɗana sai ya kashe ni kamar yadda ya kashe ɗana. Bai faɗa ma ko sunan shi waye ba? Tabbas ya gaya mun sunan shi. Mai zuga. Tabbas mai zuga ne aikata wannan kisan, mai zuga ne. To shi kenan ba damuwa insha Allah sai mun kamo wayanda suke da sa zuwa cikin mutuwar ɗanka. Wanda suka kashe ɗanka insha Allah sai mun kama su mun kai su kotu an yanke musu hukunci. To na gode ɗanka ya daɗe Allah ya muku albarka. Ba damuwa mun gode a huta kake. Ba mai zuga a garin ni kan ni kwana ni ban dinga gane hankalin ka ba me ne yake faruwa ne? Ka bari ko abun da yake gudu ne kuma riga faru. Manya ni fa ban gane ba ma. A to ga boss ka bari ko lokacin muna saki aiki da yaro mana bidiyo shi kuma na yake mana daukan bidiyo na saka bisha kawo mana shi na sa kashe shi mun duba wayan da ya daukan bidiyo ba komai a cikin ta Baya ba bincika duk wayan gaba ki dai ba. an bincike waya amma ba komai a cikin ta Tabbas fa shi ya hada dauka bidiyo na sai saboda yan sanda suna kan bincike wanda nan da suka kashe su ba. to ga boss yanzu a ganin ta sa da yi ne Na ɗaya ce fa. me ke no ga boss Kana son ka kama ribera fada shi ka sa da mishi da abinci a nan ci masa. me ke no ga boss Aka gane da lokaci. Wato oga boss abin da za a yi ai dan na ci wannan dan sandan muddin ya sa aiki a gabansa sai ya kawo ƙarshen ta. Kada mu duk abin da ya dace mu da mu ba da mu. ga boss duk abin da ya yi saurin aikatawa A kar ku damu. nagode ga boss Salamu alaikum ya aikin ne. Ya damuna. A kaman kasa ba kun kare. Allah an kasa ba. A to bari duba. Haidar Kids. Zuciya ta nike na shale, rayuwa ta nike na shale, zamo aidin da gina.
kasuwa. Kasuwa kenan da mana koya. A yayin ba ka yi cewa. Ba da ma ga mu da koya da sauƙin haya. da za ku gane duniyar nan da kuka dan bakwaso ta ba da za ku gane duniyar nan da kuka dan bakwaso ta ba da za ku gane duniyar Allah da sai Allah tona asirin wanda suke da sanu a wannan kisa. Yan sanda ma suna nan suna kan bincike a wanda suka yi kisan Idris. Insha Allah Rabbi suna nan suna iya kokarin su asirin su sai tona. To Allah ya taimaka. Amma wani yanzu mu ce. To shi kenan Allah ya taimaka. Excuse. Wannan shi ne kayan da harin da ake bincike da ya su kama da wajen kaji. Ok, da kayan da yana kesa. Kuma ya kamala ya kesa, kuma ya kamala. Wanda yana da cewa an turo sabon jami'in sirri a garin nan wanda yanzu aka yaka wata biyu yana aiki. Ok, to sami kenan suna wannan sabon jami'in sirri na cikin shi kansa ASP da mata da ASP da mata. Kafin kuma kuma cin wannan shirin. Kafin za ka iya ɗan shi jami'i ne mai aiki da gaskiya. Wato sa tambaya na shi ne akan maganar mutuwar Idris. Wato sani abin da yake ɗaure muka ya kai kasan an yi kisa gidan gonar da ke bayan garin. Tabbas an kira ni ranar shida ga watan Februari, 6 ga watan Februari. Watan mutumina ne ya bata, ya ga matakin kenan fara. Yaushe ne mijin na ke fita a gida a wani ranar? Ya ce min sai je wajen aiki. Aikin ne shi mijin na ke kai. Ba ni sa ne. Kina da wata sa? Yanzu ne shi mijin na ke. Kusa kuma? Suna na wajen ne sun tafi. Suna na wajen da suka yi kisar. Su ina suka yi kisar ranka daɗe. Wajen kuna zuwa. Dan da mun Allah da za mu ci inda mun nan ke. Amma da mu a ke kina kin yana ka. Da mu Allah da mu ci inda nan ke. Shi daga watan February. Yes, wannan ba zan da wani gwada cewa sun gani. Okay, sir. Na ga wani wannan lamba. Da wannan layin da ya kira yana da wani da yanzu haka ma layin tana kan aiki. Wacce samaliyar ta ce mutum ne wannan lambar. Ya bari, in da mai wannan lambar da ya yi. Zama da yi a mutashi da tashi da ta. Thank you, sir. Tabbas anan ne trafin nan ya bamu. Ok, to kuma mu shiga cikin shagon mana. da za ku gane duniyar nan da kuka dan bakwaso ta ba da za ku gane Ba muna so da mun yi magana cikin da za ku gane duniyar nan da Allah muna tambayar Ibrahim. Ne. Okay. Mun jami'an tsaro ne muna cike ne akan wani kisa da haka. Wato a ran da aka yi kisar ranar 6 ga watan Februari an kira mu da lambar. Wato ba ka Ibrahim a cikin da su sai ina so ka faɗa gaskiyar abin da sai.
kai ne wanda ka kira mu ranar 6 ga watan Fabrairu. A lokacin da aka yi kisar a gaban sa ne aka yi koko ka zo ka samu gawar ne abu. Ka ga wanda suke wannan kisar da ka iya gane su. Ogan su na sanye da zai riga shi ma wanda ya kisan na sanye da zai riga. Oke, dan duba mana nan bidiyon. Tabbas ina wanda shi da wani. Tabbas ne su gane wani. To, Mala Ibrahim, DJ Sauti and the Big. Haka zan ci gaba da farauta ka hatsi na baka matsala. Ina kai ka kasa. Maci amana. Kare. Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi. Sunana Abubakar Bashir Mishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Amin summa amin. Ina dauke da sako na musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Dan Jarida. A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki daya. Shirin Dan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mishadda Global Resources. Sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba. Za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mishadda Global Resources. Da fatan masoyan mu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana kararrawa domin kallon shirin Dan Jarida. Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta kona ta a gidanta. Ya ayyukan ne? Ka yau ba labarai ne? labarai ba ta bane. Kuke na rubutun da gasa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda kuka sani a kullum ne koyi tare da ni mai gabatar muku da suna na Hauwa Musa. A yau kuka samu labarin shahararren wannan dan daba wanda ake kira sa da Mesuka. Wanda ke zargin sa da yayi kisan kai ya kashe wani matashi suna sa Idris. Wanda yanzu 'yan sanda suna kan bincike domin su gano wanda suke da sa hannu a cikin kisa. Ku ji daga bakin babban jami wanda har yanzu yake bincike akan kisan da aka yi. Assalamu alaikum, suna na DSP Musa Ramlo, wato wanda yake bincike akan mutuwar Idris. In Allah ya yarda sai mun kamo wanda suke da sanu a cikin wannan kisan. Muddin muna kasar nan ba za mu taɓa bar 'yan daba su dinga aikata irin wannan a kasar nan muna gani ba. In Allah ya yarda shi wannan mai dubar, Allah ya yarda sai mun kamo sa. Wanda ya karika ne muka kawo ƙarshen gidan dama. Gaskiya bisa kuna kokari a ayyukan kunnan fa. Gabari ko mu 'yan sanda ba mu da wani burka mu ga face mun ga mun kare al'umma kuma da dukiyoyinsu. Kuma mu kuma 'yan sanda wai suna kallon mu kamar masu karɓar rashawa ne kawai kan hanya. Wani bisa iya wanda ba san ku bane su da irin wannan magana amma ku da kuke daidai bakin gwargwadon ku kawai za ku dinga hakuri da maganganun wasu ne kawai. Na gode ma kai kayan da ka mana irin wannan kyakkyawan fahimta da mun samu irin kuma soya masu mana kyakkyawan fahimta da mun ji daɗi. Kai malam da su ya kamata a ce na wuce saboda akwai wani duki da yake jira mana yanzu haka ya kamata a ce na je na abin nan kun lokaci ya ƙure. Ba da sai ka sake biyo sai lokaci ko sai wani lokaci na sake dawowa. A ajiye mu wai su kaya da Allah in an sami su masu kyau su a ajiye mu. a kar ka samu damuwa kai namu ne sai ka sake biyo. To mai zuga na kira ka nan da saboda mu samu da mafita da ka abin da ya faru. To ga boss, wani fita ne ka samu mana. Fita da ya ce dole shi ya mun kama duk wannan DSP. Kana da tayar mu kama wani DSP saboda da yana da matukan wani. Dai kamo sai ne ba zai yi wahala ba duk muddin in na ce ni da idan kama mutum dole shi na kama shi. To ga boss, har yanzu mun fahimci da ka dosa ba. Za ka fahimta duk dole shi mun kama duk wannan DSP. Ta yake na mu kama wani DSP. Za mu kamo sa ta hanyar
za mu kama sa hanyar dawowa daga wajen aikinsa. Ya ke nawa gabo za mu kamo sa? Dole za mu jira a lokacin da ya tashi daga wajen da aikin shi, to a lokacin mu da za mu je mu masa. Kai kana bara samu dama ba ta wurin kama shi. Ba wata damuwa da gasa. To ga boss wannan kiga na bar ma. Kai ka damu yanzu da fara kaccan. kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka ka bari imanin ka tabu ta hanyar yanke kauna da samun sauki dan kai ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki. To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba malam na ta'ala, hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani. Cibiya ce da ta kware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunan su domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.